A nan za mu je Pay with Visa QR. To kamar dai da ake gani amfani ake yi da manhajar banki mai amfani da QR scanner domin naɗar hoton wannan bayanai din. Kuma kamar yadda yake a zayyana anan ga bankunan da suke iya aiki da wannan tsari. Saboda haka da zarar manhajar mutum ta da wannan hoto za a cire kuɗin. Sai ga sako cewa an samu nasarar biya. Bayan haka mutum zai jira na daƙiƙo 3. Daga bisani kuma kai tsaye fim ɗin zai fara sauka a cikin wayar mutum ko kuma na'urarsa ta kwamfuta kamar yadda ake gani yanzu haka. Gashi nan dai mutum sai ya jira har zuwa lokacin da zai kammala saukewa. Bugu da ƙari har launi a wannan shafi kamar yadda ake gani an tura rasiti zuwa adireshin email ɗin da mutum ya rijista da shi. Hakan zai yi wa mutum amfani idan ya zama an samu wani tsaikon da fim ɗin bai sauka ba. Da haka zaka shiga cikin email ɗinka idan baka ga rasitin ka nan ba zaka danna wannan madannin ka yi kasa sannan ka shiga spam. Kana shiga spam da rasitin ka nan kana dannawa zai bude. Bayan ya bude zai gwada maka cewa yana zargin wannan sako. Idan ka zo nan ka danna report na spam to zai ɗauke shi daga nan ya maida shi can cikin inbox ɗinka. Kana bude inbox ɗinka ka koma cikin primary kamar yadda ake gani za ka gani da rasitin ka nan. Kana dannawa a cikin rasitin za ka ga shuɗin rubutu. Ana danna shi sabo zai fito mai ɗauke da damar sauke wannan fim a cikin wayarka ko na'urarka. Kamar yadda ake gani sai a danna download shi kenan zai sauka a cikin na'ura ko kuma cikin waya.